amma ban da ke sakar zuciya sakar zuciya za ki fice ki bar gidan ba ni da damuwa to ni ina son zan fita wajen aiki. Za ka tafi kenan? Zan tafi kenan. Amma ina son ga yaran nan tukuna. Maryam! Maryam! Tawo babanku yana kira. Awwal! Awwal! Wai yaran nan kamar wasu kurma ne ana kiran su babu a kansu. Wa alaikum salam. Sannan fara. Maryam, tashi lafiya. Lafiya da. Maryam, ya na ganki kuma haka duk dai makaranta ba? To Maryam, a dai kula da ilimi fa shine ginshiƙin rayuwa. A kula da yadda kai me ya faru kai baka je gurin aiki ba? Wallahi na ce shi. Ita ma ƙarya take ba wani magana. Yaya ba wani zazzabi mutum na kira ma kanshi ciwo ne? A taɓa jikinta din akwai wani. Ban gane a taɓa jikinta ba kamar wanda aka samu murhu a jiki. Sun suna ganin hannun junansu. Awwal. Awwal. Dawa. Da kiyaye ni ba na son kana matsa mai yarinyar nan. Wai me damuwanka da ita ne? Wallahi wancan jarabawan ma da aka yi kusan na 19 ta zama. Kai yaran ta. Awwal. Kuma abin da ya bada gari. Awwal. Ba na so ba. Ba na son kana matsa mai yarinyar nan. Wai me damuwanka da ita ne? Allah ya shiryo. To amin amin. Hajiya. Ni zan fita wajen aiki. To Alhaji za ka tafi? To Allah ya tsare. Daji a dawo lafiya. To Allah ya sa. Allah ya tsare. To da ya dawo lafiya. Kan karyan mu za mu karyan karatu. Ai ma da lafiya wannan mai. Sai nu ma ko. Ina ji. A ni guda uku kawai na yi. Daga leshi sai a tabba sai shara. Gaskiya ni ban gani ba, kuma guda uku kawai zan yi. Dan gaskiya wallahi ban da kuɗi. Damun ko wancan ma kuɗin da baba yake dan bani na school ne, shine nake dan ƙara ajiya da kuɗin kati da yake bani. Wallahi iya su kawai zan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aisha. Maryam. Ya kike? Ya gida. Lafiya duk da Ina jin daɗin ki. Wani irin kina duk da ina fushi da kyau. Sai je mu zama. sakar zuciya Maryam ke ne ɗin mata. Sai ina jin ki. Me yasa ba kya kira na kuma ba kya ansa waya? Allah sarki waya ta ne ta samu matsala. Ke ma kin san ba zan kiran ki haka nan ba. Me yasa ba kya ansa waya kuma ba kya kira na? Na ce miki waya ta samu matsala. Kuma ni ma ina kiran nan ki baya shiga. Number nawa? Shi gaskiya sai dai in network to waya na kan. Wajen shirin ne to. Gaskiya kan network din ne. Ya kwana lafiya kala wallahi ya kike? lafiya su. Kala wallahi. Ya su mama na ma daɗe ku. Wallahi ke baki da mutunci. Ba haka bane kar ki ce ban da mutunci ba za ki gane ba. Wallahi gidan nan ba a bari na ina fita. Ga wannan yayan nawa. Kike ga iskancin da yake ma a cikin gidan nan. Yayin naki ai ina so ma in tambaye shi. Kake magana akan shi da Allah bari maybe ma in kina nan za ki gani. In dai wannan ne. Ha ba. Ki bar maganar shi kawai. Yana yin sai ka ce shi kadai ne da nan gidan. Shi ke. Hakuri zaki yayin ka ne sai ki rika bashi Shi kana hakuri ne sai yana so ka bashi girma shi ma sai ya rike nashi. sai na san amma dai ke ma dai ki ƙara hakuri. Assalamu alaikum. Maryam, da Allah koma ko da cikin falo ne ina son dan yi wani abu a nan wurin. Saboda me zamu koma cikin falo? Saboda na isa da wurin. Wallahi ba inda zamu je muna nan wurin. Ke, na rantse da girman Allah zan karere yaki in harɗa ki in ɗaure ki abu wallahi in mai da ki inda kika. Sai dai ga faɗa amma ba yanda zaka da ni a cikin gidan nan. O kina ganin ba zan iya ba kenan, ba zan iya ko? Saboda kike ni. Dadi kuma zai dawo cikin gidan nan. Ni kuma aikin sani ina da kafar gudu ko da dadi zai zo ya dake ni zan iya guduwa na amma ni dai in ragargara ki in karya banza in karya wofi wallahi tallahi.
Ba inda za mu je. Maryam. To wallahi kun tashi anan. Dalla ku ce ma. Dalla ku ce. Ku fita kawai. Ku ce. In gani ki ƙara zama a wurin. Ni fa bana son abin da miki. gidan. Bana son. An miki. To shikenan baba zai dawo ya sani. Kaka ya dawo. Kawai mutum bai ya sani yanzu an zo na ana. Baba kaka ya dawo. Yar yana hankali. Wai me yake damun ku ne? Wai cikin masifa kuke wai me kuke yake damun ku ne wai? Momi wai na zo nan wurin ne wai na ce sa dan tashi su koma falo. Ina so zan danyi wani abu a wurin. Kawai shine wai ita ba za ta shi ba mutuwa ta shi. Ke Maryam ba kya jin magana ko? Ba kya jin magana kullum sai na miki magana akan yayanki. Kawai yi mun shiru da Allah mara kunya kawai kullum sai na miki magana akan yayanki. Ba kya jin magana da Allah. Haba. Kada ku da ita. Ga mata. Wallahi gaba ɗaya ta rena ne yarinyar nan. Gaba ki ɗaya inda ma za kore ta bar gidan nan wallahi tallahi. Bari mahaifin naka wanda take gadara da shi ya dawo. Yawa. Isa nake mugun yin ki wallahi tallahi. Amma gaba dai shi daji kawai kiran shi mutanen da nan wallahi sai komai Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Alhamdulillah kasuwa ne. Kasuwa alhamdulillah. Me samu wayanka? Wallahi waya ta tinje tana caji. To ya yanayin farashin? Yau farashi muna 12,500. Kwando nawa ne ku samu? Kwando 45. 45 kun sai da nawa? Mun sai da kwando 8. Da na kira ka maka dauka da ba za ta ba. Saboda mutane suna jira na office. Bari je office. A wanda ba da ka zo mai gida. To shikenan. Saboda kaga yanayin kasuwa. Haka yake kuma Allah ya ji maka. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba kuwa gidan ne. Assalamu alaikum. Maryam. Me ke faruwa ne? Waye taɓa min ke ne? Ba mummy ba ne, kawata ta so shi ne wai ya ce mata wai ta fita ta bar gidan nan don na mashi magana shi ne mummy take zagi na tana ja mun kuɗi. To ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri, kin san ba zaune nake gida ba, ballantana in san me ke faruwa. Duk abin da za su ce miki ki yi haƙuri da shi, kin ji ko? Tashi ki je ki wanke fuskarki, je ki wanke idanunki, kin ji ko? Bari in je in same su, na san yadda zan yi da su. Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya. Suna har yanzu bai fito ba. Su fa kayan nan da ana kokari suna kan hanyar suna zuwa amma dai har yanzu na kira ban Allah nan ya zo ya ba mu kuɗi abin ya ƙi ba. Sakar zuciya, sakar zuciya. Salim, ya gida, da kwana biyu kai kuma a ofis. Na zo zuwa layi na kawo ta fa'a wasu ma'ana ina da Kai, sorry, ba ya kuri, kwamiti mai sun yawa. Gaskiya ne.
To lafiya ko? To, wallahi akwai da matsala gaskiya. Okay. Okay, to ba da mazun ji. Okay. Sakar zuciya. Salim. Me yake tafiya da kai ne? Ya akwai problem ne gaskiya a bangaren kasuwancin da nake gudanarwa. Gaskiya ne. Kuma da cewa kayan sun tashi gaskiya a kasuwa. Sannan na abin da muke juyawa kuma ya ɗanyi ƙasa gaskiya. Ba kuma ya jawo kuɗin hannuna ya skas ba sai duba da cewa tashin da kaya a kasuwa shi ya jawo kuɗin hannuna ya karanci. Saboda in kana da miliyan 100 a hannunka in zaka so kayan da ya kai tirela 3 ko 2 da ita misali to a yanzu sai dai ka siyo tirela 1 ɗayan ma ko da rabi ko da kwata. Saboda yanayin tashin kayan da yi. Okay, na gane. To a ƙarƙashin haka na zo ina neman ɗan agaji a wajenka. Abin da dai ka saba yi ɗin nan na zo ka agaza min. To ba damuwa Salim, kamar miliyan nawa kana so ne? To ya baya dai abin da nake nema gaskiya. Ba zai wuce irin 350 haka ba, irin miliyan 350 haka. Miliyan 350. To ba damuwa zan tura maka miliyan 250 akan ɗinka. Ƙarshen wata sai na cika ta maka miliyan 100. To ya. Insha Allah ba damuwa, amma wannan rance na baka. Shikenan ya, insha Allah. Nagode ya. Nagode ya. Allah saka da kai. So akwai wata shawara kuma du. Ba wai iya wannan abin ne nake dauke da shi ba yanzu. Akwai wata shawarar da ya kamata a ce na kawo. Akwai sabon kasuwa na international market. Okay, international market? Yawwa, akwai wani bawan Allah da naji ya sa store ɗinsa a kasuwa zai sayar. Sai na ga cewa ya kamata in faɗa maka. Ina ganin cewa in har Allah ya sa ka saye shi, in Allah da za a amfana da wajen nan. A wajen bangaren irin business ɗin da kake gudanarwa. Gaskiya ne. To ba damuwa kamar kaji price ɗin da suka sanya suna bukata kan store ɗin nasu? Farashin kuɗin da yake so. Gaskiya ban ji farashi ba, kuma ba farashi ne abin da ya kamata mu fara bibiya ba. Kamata ya ka yi delegating din wasu daga cikin mutanenka su je su ga location din wajen. In yayi daidai da irin yadda kake bukatar sa, sai a yi kokari a ji farashi sai a ga ya za a kai. Ai ba da bukata haka, ai tunda ka san business ina kuma ka san me ya dace da ni har tunanin ka ya kawo wannan kyakkyawan tunanin cewa ya kamata na mallaki wannan gurin saboda na samu ƙarin natsuwa a cikin business ina kuma wuraren ajiya na su ƙara faɗaɗa. Ai kawai na baka wuƙa da nama yanzu. Ka tambaye su nawa ne yake bukata ko mutanen da ya hannunta a gurin nawa ya ce yana bukata duk abin da yake na suka kira ni kamar biya ne ko ka zo ka same ni a gida maka insha Allah sai ya gurin kawai ba da mu to ya ba matsala insha Allah zan yi kokarin yin haka ba da mu da yardar Allah insha Allah zan je ne sai ga mu nagode yau shikenan sai an jima Allah ya taimaka ba da mu insha Allah Sakar zuciya za ki fice ki bar gidan ba ni. Ke? Allah san ba. Tun ruwa zan sa an sace da sa ruwa a wuta. Gwamma magana ba. Kin ga baki dai ba ki ji. Yar yana hankali kawai. Wai me ke damun ku da a cikin gidan nan? Me ke faruwa ne? Wai ku kullum kenan ba ku da hankali kamar wasu mahaukata a cikin gidan nan? Kai me ya kawo ka cikin kicin? Na ce wai ina so dan Kai mace ne ka ba guri da Allah. Wai me ya faru? Me ya faru? Nana kawai zan ɗaura abu a wuta fa shi ne shigo kawai na ba shi wuri wai zai ɗaura ruwan zafin da take ce na sani zan ɗaura. Rabu da shi ɗauki tukunya. Bani da damuwa zuciya sakar zuciya nake amma ban da ke. Amma ban da ke. Sadiq ya magana aikin kare. Alhamdulillah wallahi aiki yana tafiya masha Allah. Da fatan dai kana mai da hankalinka sosai kan aiki. Sosai wallahi aiki na tafiya da kyau sosai ma. Allah ya taimaka saboda wasu mamaki na suke kamar ni yadda Allah ya man tara dukiya wai na saka ne na gurin aikin koyon takalmi. Yace musu ba haka bane na saka ne ka koyi rayuwa. Saboda rayuwa bai kamata a ce an nuna maka komai da komai na gata baka kwance ka baka iya yin komai ba. Ita sana'a koya take ba a raina ta. Yadda zama sila arzikin mutum. Sannan mutumin da bai kamata a ce da ka dawo gida da ka dawo makaranta ba sai ka zo gida kai kwance ka. A'a yana da kyau ka samu experience da yawa ta wasu abubuwa ta bangaren business. Hakika haka ne. Shine cancanta. Ba a san ko ta nan ba Allah ya yi ma arziki ko ka zama sirrar samun arzikin wasu ma. Shine babban dalili na. To ya magana bangaren karatu kuma? A karatu ana yi wallahi. wallahi. Shi ne makasudin Mariya wanda ya fi damu na kai kasan. Gaskiya ne.
karatu ana yi. To Allah ya taimaka. Amin summa amin. Duk abin da ya gudanar mana kenan. Ina son ka mai da hankalinka sosai kan karatun nan. Ina da buri da yawa wanda ya kamata idan Allah ya taimake mu zai cika insha Allah kan karatun ka. Ba dama insha Allah za a ci nasara. Da abin da ya wuce na kula da kai saboda ka san karatu yana son mai da hankali ne. Yawa ba abokai a makaranta ba a je can ko a zauna ana labari ko a shiga class ba za ka yi abin da ya kawo ka ba. Haka yana bada matsaloli da yawa a rayuwa. Especially mutanen da suke samu gata irin ka sukan watsi da karatu ko suna duba cewa ai suna da wani wanda zai biya wani abu wanda ya kamata cewa a bashi ko menene. To ni ba ka sun ka zama ba. Ina so ka zama ta ko ina a rayuwa za ka yi dependent ɗin kanka. Allah ya taimaka kan karatu. Insha Allah zan baka. Insha Allah. To me ne matsala ko kuma yanzu? Na ba da wani matsala Allah yanzu. To ba da wata shi ka tafi. Ni gida kana shirɓa yaran nan da yawa wallahi. Na shirɓa shi kuma. Me na shiga bawa ciki? Duk wanda ya sami ka matsayin yayi ko? Wallahi ya ji daɗi. To ba damuwa, na gode. Ai ba shi nake ba. Ina ɗora shi ne akan system na rayuwa. Saboda yanzu rayuwa kin san mu maraya ne kuma karamin kanan mu ne gaba ki da kin fi kowa sana haka. So ya kamata in ɗora shi akan karatu, addini, sana'a. Wasu mutane ma kafin ki gaya haka suna gaya min cewa abokanina ya zan ɗauki kanina in je in kai shi a gurin koyon takalmi. Ba ce ina da abin da dukkan abin da yake so a rayuwa zan masa. Na ce musu ba haka bane. Na sa shi ne ya yi ilimin zaman duniya, ya koyi sana'a, ya mai da hankalinsa akan sana'a, karatu, hakan zai sa ya achievement a rayuwarsa. Ba da ya dawo makaranta ba ya ce min kaza yake so zai zo an bashi je bashasha. Zai samu wasu abokanai ɓata gari wanda kafin na sani jiyo da rayuwarsa ta dawo akan turba da nake so an yi nisa. Shi sanya nake sa idanu akan shi, nake masa wasu abubuwa wanda za su sa ko da ba ni a rayuwa ya kasance ya zama mai nutsuwa da tunani ya san zai tafi da rayuwarsa. Shine tunanina. Allah ya shige mana. Amin godiya nake. To ba dan komai a gidan ne? Ban gama abinci ba gaskiya sai dai ibo muku ruwa ka sha. Ai ko mu mushin ki ruwa ne kawai har na ji na koshi. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Azumi ne kokarin shiga shigan da shi sa. Kin san da yana fito gidan nan. Wai ke in tambaye kawai da nan da kan magana sai ku tashi ku fita gaskiya ban sai. Amma ya da kiji daɗi ba a dole ka san me tsakanin ku kai. Amma dai ba za ki tsaya ki iya kare mu kina jin maganganun da yake faɗa mu ba maganganun da ya fa. Dole kuma sai mu zauna sai mun ji gurma da tafiyar mu shine daidai a gaskiya ka. Yasa amma ni ne ba zan ta. Haka ne amma dai tsari ne muka da a gaskiya ne. To gaskiya dai ba abin da yake. Ha ba ya isa mu wani abu yana hauka ne. Yaya ko yayi? Kamar yaya yi ta Allah wani bai da amfani ba na son kina magana shi. Ba na son kina magana shi dai ba ki wai na ba. Kawai kina. Ni kin ga baki dan raka ni saboda kana ta sun shi ne ka ni. To ai kin mun fa. Na je na kai sai mu dawo. Ko kike da mu je? Sakar zuciya. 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 Akwai mai gyaran jaka kuma ya riga ya tashi. Muga ko zan yi. Muga me ta yi? Dan da ya fita. Wani ƙarfe shi ne.
ko ina ganin sa ina da To a ɗan taimaka a duba mana. bari in duba kai. Yawwa, ina ga wannan zai zama. Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya. Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya. Rana ina ga tashi nan ne lokaci ya ƙure. Bari ka gani. Ah, kai! Waɗannan sun yi mantuwa kenan. So, ko sun yi nisa yanzu? Zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya. Na gode sosai, na gode na amma kar mun gode Allah ya saka. Bai da wa'in su ne kam sai dai kawai su yi abu da ke so. An ce maka wannan Zubaina kenan. Ta fara tsira ta so maka zance wannan yarinya. Ka san wannan abubuwan san abun batu. Like kuma kaga aikin da aka yi mana yana cikin aikin da aka yi mana yana cikin zaman nan. Ya mu je mu san ma me za mu faɗa bai da mu tarar da kuɗi da sai ka ce ba wani shakka da nani wannan ba dan kwana ne fa an gofe yake kana da kuɗi wallahi dan kiji da to shi ne ka fara na bashi ba matsala ne wani ne wani abu
Wacce din girma Allah ba ke kashe wakan nan bane? Yanzu kuma menene? Duk ko rigimar da kake ji da shi fa ni ina ji da shi a cikin gidan ba na son damuwa. Ba na. Wallahi in kika ce zaki mara rashin kunya yanzu wallahi zan kakkarya ki. Yanzu ba wanke nake ka zo ka zauna a inda nake. Kai me yasa duk inda zaman hankali kwanci hankali. Shikenan ni ba zan zauna ba banda iko to nan wurin shikenan an yi shi ne kawai dan wanke. Ba na son damuwa. Me yasa ba za ki shiga ciki ki wanke ki ba? Wanke ne? Ga shi ne ni. Rena hankali ba. Wataran yana karya miki kafar baya. Ina ma fasi ma. Kai da yana ɓaci ma mutum ba za a yi ba. Ga wani hanyar. Ga wani ɗin tana gidan nan ba wani abun kirki da mutum zai iya a rayuwar shi. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Me yake faruwa kike tagumi haka a cikin dare? Ba dole in tagumi ba. Shekara mu 6 ba aihuwa dan Allah dan Annabi. Dole in yi tagumi mana. Gaskiya abin da ya fara isana. Gaskiya gobe ya kamata mu je asibiti gaskiya a duba mu. To karki damu idan wannan ne. Kin san haihuwa na Allah ne. Kuma mun yi aure na soyayya wanda muke kaunar junanmu. Kuma burin mu da ni da ke gabaki daya mu kasance mu ga yayan mu. Allah bai kawo ba. In duk wannan ne yake bata mai kira har yakan saki kan shiga tunani da tagumi Allah ya kai mu gobe lafiya karki damu amma abin da ke son ki gane zuwa asibiti ba shi bane ki kawo haihuwa Allah shine mai bada haihuwa a lokacin da ya so abin da ke so ki ci gaba da addu'a wasu kan yi aure shekara 20 10 15 sannan samu haihuwa to ba mu yi late ba Allah shine mai bada haihuwa idan da bata ran kin san bana son damuwa ki dai murmushi mana kin murmushi ko ke ba ai bana son kina kawo damuwa tare da ke da hankali na ya kwanta kenan amma bana son ganin shi cikin damuwa kina tagumiya insha Allah Allah ya kai mu gobe Sorry da Allah ba wani Oce. Na gane. Lafiya ƙalau kwana biyu. Ina mun da Allah ina so ku zaka iya zuwa gidan idan ka ƙaro su ƙarshen layi ta hannun ka da dama shi ne da na ƙarshe kana ƙaro suwa kawai da kwani to shi ke yana Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar Uwa dakta. Ya fara da gari. Kaya jama'a ibada. Kaya kwana ne gaba ɗaya kaya yi. Shi dai ka da ai ba a
kai ka san yanayin abubuwan namu dama can. Kai, ya ne a kallon wannan congratulations na gaci ka bude sabon ka bude ka ta fara shago. Allah ka bari na bude wata iya ne a dan yi ta kusa. wallahi tallahi dama ko ya rage muryar ka wani tun ko dai ka tabbata aikin shirman da ina sani da mu wato da kallon mu Wallahi shi ku in tambaye ka shi kallon wannan barka da kallon shi shirman banza ne kana harkan waka ka je ball kuna ta haya muryan ka rashi kuma kai ka sanar cewa muryan ka ne jari ai kai in banda maka kai yanzu in mutum ba wallahi muna ganin shi kamar bai waye wallahi tallahi to gashi rashin wayewan ta ja ma kokarin ka ya toshi to yanzu maganar da nake ma mun to tare da wannan abokina din yawa akan yana so kai mishi wakan siyasa wani irin waka za a yi ma wakan siyasa ne ko kuma na suna ko kuma na biki wakan dan takarar gwamna ne dan takarar gwamna already ka to da list na na zo da shi komai da amma ya gaya ma farashin yanda nake aiki a'a bai gaya mun ba ya ce dai in muka zo kai abokinsa ne za mu dan samu dan sauki yanayin aikin ya idan ta biya a tuwa tun da tare ka zo da shi gaskiya ba abin da zan iya cewa saboda abokina ne sosai dan ko kyauta ta dama zan iya ma yanzu kawo list na yanzu ga listin komai da komai yana ciki to shi kenan babu damu ga wata rana mu ci to shi kenan ba kuma yaushe ne za mu zo mu samu aikin kamar rana ita insha Allah da safe ko da rana misalin karfe da wasu na mai yake ne wai ya tattara nan ga makara ta ba da wani kuma sai ya rage da ba mu je wannan gida ba da ma insha Allah Allah ya shirya Tafawa jama'a suna Salamu alaikum. Hado, kwana biyu. A'a, abokina. Kai. Ba kai bane. Kwana da yawa. Bismillah. Ba bismillah ba matsala. Ya kwana biyu. Alhamdulillah wallahi. Da dadewa fa. Wallahi. Kai ya harkoki. Wallahi ina ta kana kowace kana busy. Wallahi busy ya rike ni daga school sai gurin aiki. Ba ko yawo ba na zuwa kana gani. Gaskiya ne. Ba ba ma da kai ba. Wallahi. Yaran nan kun daina kawo mu. Abokina. Karka damu. Lokaci ne wallahi. Gaskiya to ya babu kudin ma sai an kai ka bari. Dan samun dama ma in kira jama'a fa yanzu ba na samun. Allah. Ko in kira jama'a. To wallahi gaba ɗaya ba da lokaci ne ba. Yanzu ba zan tashi a gurin nan ba sai sista ce. In na tashi na je gida ne wanka gajiya ya gudu kira sai daga da na samu guri sai ka gana kwanta. Gashi kuma an fito da safe an zo sai kusan karfe 6 da rabi an tashi na lokacin da za a yi tayar da wani lokaci shi yasa gaba ɗaya abokanai fa suna ko na rabu da su ne ko ya duk ba haka bane wallahi. Haka ne kamar wallahi wani sai ga kamar wallahi kawai ba ka san zumunci ne wanda sauransu. Rashin time ne kawai. Ko budurwa na fa yanzu ba ta da lokaci ne. Gaskiya ka ɗauka sai ta kira ni ma sau nawa ban daga wayanta baka daga ba ta ma yi fishi da wallahi waya ka so ya aikin ne kaga yar halak din ma tana kira ko Maryam ne Timina haka bari kai ban san ma yanzu me zan daga ce mata ba da abinci ya baka da abin da kace zan daure da yau in na koma gida kawai na kira ta gaskiya wallahi gaskiya to gaskiya da ku daidaita har sai da ku wala ne ma zan kuma cike lokaci kira ta kawai gaskiya za ta fuskanci Allah ya Maryam ai mace ce gaskiya in dai zan mata magana za ta fuskanci damuwa ba matsala gaskiya ne to ya harkokin ya sananka alhamdulillah muna nan muna yi wallahi to ya su dadi muna nan wallahi yana gaishe ka ma wallahi zan dore wata ran jiyan gaishe sai na dade fa ban je na same shi sai sa gaskiya kai ma ziyarar naka zai a hankali bokina abinda zan yi kawai gaskiya ne wannan dinga cire weekend haka gaskiya ruwa dan gaisa ba muna gaisa da kar abin ya zo yayi yawa hakan ma dai daidai ne wallahi wallahi to ni abokina zan wari kaya ba tun da yanzu ya za ka bar nan yanzu mintin ka nawa nan gurin ya za yi ne sai a hankali in Allah da zan ganta ba da ma na gode sosai ba kai wai ina zan sa kai na yin a ce wajen shekara 6 da aure amma har yanzu ba aihuwa sannan kuma an ce lafiyan mu kalau wannan abu yana ɗaure min kai
gaskiya dole ne nema ma kaina mafita. Nan ba zan iya zama haka ba yara. Amma ga kanin shi fa a gida. Me zai sa kawai baran neme shi ba? Amma fa ba kyau. Ba damuwa. Dole in samu kaina mafita. Shi ɗan zan nema. In ba haka ba, zan mutu ban gan 'ya'yana ba. Bari mu gani. Wai guda nawa kika turo ne? Dan ni fa ban ga ko guda ɗaya ba. Sannan kuma wannan group na waye samu a ciki. Yawa, Maryam, da Allah kayan nan ki wanke min su zan tafi studio saboda ina sauri bana son abun nan. Wallahi ba zan wanke ba. Dan ni ba baiwar ka bane. Bayan da za a ka sa ni wanki. Ke, na ran to baiwar waye? Baba ne kada yake da niyan wanda yake da wannan rights din da zai sa ni wanki amma ba kai ba. To na rantsa da Allah yake yi wankin nan kuma ba zan wanki. To wallahi in baki wankin nan ba in na dawo wani tarar da wankin nan anan inda yake na rantsa da Allah jakin Kano ma ya yake da guwa. Wallahi kuma yanda ka zubar da su a ƙasa anan ƙasa zaka zo ka. Okay, na fara ganin kin girma ko? To wallahi zan ragargaje kwanan nan. Zan yi maganin ki. Ai baba zai yi tafiya. Dan rena hankali. Kuma in zo in dawo samu baki wankin bai za ki ga yanda zamu yi da ke. Kuma suna nan anan gurin. In dawo ga baki wankin ba. Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya. Ai wani aka ko wannan kin da nake magana da nan magana da gida ba karamin mugun to zai wannan talle. Kai tun da zuwa zo gurin ka amma sai da na kake kuma ka manta da ni. Kai malam ma'azu wallahi ba ka san me kawai ina danna wannan ne ina tuna san mujiya. Ai zai mutu san dole na kikiya mamarin musa ragar. Yanzu dai ba shine damuwa ta ba. Yanzu ma ka san abin da ya kawo na gurin ka yanzu nan kuma ta ce kuma ina da ya fi Qur'ani abin da ya kawo ni gurin ki ne yanzu nan. Ai ina ma'azu wallahi tallahi ma'azu aikin nan naka bayan da saboda na rantsa da Allah na hada gurin kuma ba ma wannan bane da mu. Yanzu haka wallahi tallahi mu gogoro na ya toshe. Yanzu kana so ka ce miki na aikin nan ba. A ya kan sai kira Qur'ani ba ta yi ba ta yi mana. Ya kamata a ce an fara aikin saboda ne su kan kowa makaranta ne. Gaskiya aikin nan naka wai yana kyau. Ha. Sati ɗaya ya yawa mana. Ka sai ina son kowa makaranta ne yanzu ba. Me yasa ko da aka ce ustazi ko ne kuke da hakuri ya kamata a ce kan abin ya kamata a ce ka gane ko da kai ma ka duba magana nan wani. Ina so in koma makaranta ba. Yaushe za ku? Ina son kuma satin nan kuma kai ka ce min wannan satin bare ba. To ba zai gaba ke dai to ka ƙara ko kwana da yin yaga. Anya zan yi losing ɗin abin da yawa ne sosai. Wallahi tallahi abubuwa inda nake expecting za su zo su ne yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Assalamu alaikum. Kai yayi. Ko kina kwana biyu ne ka? Kai ya jama'a. Ya ne? Assalamu alaikum. In kun kammala da su sai ya dawo da mu. Insha Allah. Mu zan fara sa. Ya ustaz. Allah ya miki ustaz. A mutumina. Wallahi tallahi komai ba komai. Kai. Kai bismillah ainihin nan. Gida ne a wuri na bismillah. Hajji awal ya ne? Ya yi. Ya yi kama gaya tunanin wani abu ne. Ya magana aikin mun nan ne. Ai, kabu. An ce komai ba dai kabu. Wallahi an dan samu. Kai bona plate ko ne. Ina maganin wallahi da muke gaya ma jiyan nan ya kamata a tsere da na kammala waka na amma na fara. Matsalan da aka samu kwallon muka yi. Ka san je muna da champion. Kuma muka dauki kofin nan na dinga yi. Yanzu dai za ka ce ba kai ba. Karasawa ne wannan. Kai ai wannan rashin cika alƙawari ne amma yi magana da kai kuma ka zo ka mana haka. Ai wallahi magana a samu. Ya haƙuri ba da jina ba saboda laifi na ne amma a yi haƙuri. Wallahi kallon kwallon ne. Kuma zai mu dauki champion da dinga yi. Gaba ɗaya murya da nan sai da muka waɗanda kuka gobara ku so ta. To kai ka san kana da aiki kuma an baka mai muhimmanci ka je ka yi kana ta ido a gidan kallon kwallo ka bar aikin mutane. Dan Allah a dan sai inda za a yi dan Allah ya dan bar kunan gaba na ji ne dan Allah. To kai yanzu garanti muka zo nan da kwana biyu za mu iya samu saboda mai gida ya takura mun ne ba. Insha Allah ba za ba matsala ko? Ba matsala ko. Ba kina za mu ci. shi ke dan Allah.
amma ni abin da nake so da kai don girman Allah kar ka sake mana disappointment saboda yanzu ka kalle shi wannan zai dauke ni kamar da wani abu na kawo shi akan zaka mishi abu shi kuma ya zo har ran shi a baci ka san ba hali na bane tsare da rashin tsare da wallahi ba da samu ba tun da zan yi wannan amma da insha Allah ba matsala ma kace kwana biyu ko kwana biyu da yamma insha Allah okay to ba da mu ni zan sai da zabi da shi tunda mai gida na ne mun gani amma dan Allah kai ma ka daure ka cika alƙawarin ba matsala insha Allah ba za ka samu shi ke ba wani abu insha Allah to abokina haka da yaran nan ta zama da iska wallahi ka cika alƙawarin rashin cika alƙawarin kamar wanda ke ba gana akan kwanan nan da dai fall din nan ba ta ina kenan ana na kofar gidan ban ganka ba okay ga nan zuwa okay to shikenan sai kin karaso ce rabin jikina sakar zuciya ce mamallakina sakar zuciya ce sakar zuciya sakar zuciya sakar zuciya. Assalamu alaikum. Aminu alaiki salam. Ina wuni? Ya gajiya? Lafiya kalau? Ya gida? Lafiya. Kwana biyu? Wallahi lafiya, tun ranar ina ta expecting kiranka. Allah sarki, wallahi kin san yanayin aikin namu ne ba mu cika samun sukuni ba, amma tun daga shi yanzu na zo ai gani ya kori ji ko? Haka ne, na gode fa. Na maganan jaka. Kash, ni na manta da wannan ma kar ki damu wannan ba komai bane. To shikenan. Ba komai. Amma in ba za ki damu ba zan so mu kulla muhimmin zumunci mai ƙarfi a tsakaninmu. To ai tun daga ranar da aka kulla zumunci. To masha Allah, gaskiya na ji daɗi sosai. Amma kuma I'm sorry saboda yanzu haka ana jira na saboda kin riga kin kira ni ba zan iya tsallakewa ban zo ba shi yasa kawai na zo a gaggauce. To gaskiya saboda ka ce an kira ka ne zan ba ka. In ba haka ba za ka bace ni. To ba damuwa na gode kar ki damu. To ba damuwa na gode ko? Assalamu alaikum.